Alhamdulillah, mai tambaya yana tambaya cewa yaya wakilci ya kamata ya zama. Shin idan za ka wakilci mutum a wajen ɗaurin aure ka 200? Shin idan za ka wakilci mutum a wajen ɗaurin aure sai ya zama za ka gaya masa ya ji, sai ya zamanto kana da iko a kan shi, ko kuma ko bai zamanto kana da iko a kan shi ba za ka iya wakilci? Idan ka wakilci mutum sai ya zo yana yin abin da ba daidai ba, aka zo aka same ka ka ce kai ma ka gaya masa ba daidai yake ba, ya ƙi ji, wannan ya nuna wakilcinka bai cika ba kenan? Wannan ya nuna kai wakili ne mai rauni, ko kuma ba haka abin yake ba? Idan ba haka yake ba, to ya kamata ya zama? To farko dai wane ne wakili? Wanda ake cewa wakili shine mutumin da zai je ya tsaya maka a wata matsala daga cikin matsaloli, ko wata bukata daga cikin bukatoci, namiji ko mace, mai hankali nutsatse wanda zai ke iya sarrafa dukiyarsa. Wannan shine wakili. To wane ne ake wakilta? Ana wakiltar kowa ana iya yin wakilci akan abin da yake iya karban wakilci. Akwai abin da baya karban wakilci, kamar yin sallah. Ba za ka wakiltar da wani ya maka sallah ba ko? To amma kaga aikin haji shi yana karba. Za ka iya wakiltar da wani ya maka aikin haji idan ka tsufa ko ba ka da lafiyar da za ka iya zuwa, za ka iya sa wani ya maka wakilci, haka ne ko? To da makamantan da irin wannan mun dai ba da misali. To menene aikin wakili? Ya yi abin da aka sa shi. Da wakili da wanda ake wakilta, wane ne mai ƙarfin iko? Wanda ya wakiltar shi ne mai ƙarfin iko, wanda aka wakiltar ba shi da ƙarfin. Malai Ibrahim, na son ka je ka karɓa min aure. Kawai sai ka ji wayata da asuba, na ce na fasa. Ka isa ka ce dole sai ka je ka karɓo? Ashe wakili, wanda ya wakiltar shi ne da ƙarfi. Wanda aka nada wakili ba shi da wani. Shi yasa idan aka nada mutum ya karɓo aure, aka zo kuma a wajen ɗaurin auren ake cewa to akwai alkawarin karatu, ya ce to naji, zan je na faɗa. Ba zai ce na ɗauka ba, domin ba shi da. Yarinyar nan za ta yi aiki na gwamnati, to naji, zan je in faɗa. Kun gane ko? Sadaki 250, ce to ni 150 aka ci. Ce to in baka yarda da 250 ba, za a fasa daurin auren nan. Ya ce na yarda, to zai cika. Shi zai cika 100,000, ba ruwan. In ya ce ya yarda, shi zai cika. Yarinyar nan ba ta sa kaya na Najeriya sai na kasashen waje, Ingila, Holland. Ya ce ya yarda, sai ya dinga siya mata. Ko ba ta cin tuwo?
a takaice dai wakili bai da ƙarfin komai, ƙarfinsa an ce ya karɓa a take ma ana ya ce an cire ka mun sawa ne. Saboda haka idan za ku yi magana da wakili a kan ‘yarku to ba ku yi daidai ba. Da wa za ku yi magana? Da miji. Zo mu zauna da kai, ina iyayenka da za su zama shaidu, yarinyanmu za ta yi karatu, za ta yi kaza, za ta yi kaza, ka yadda? A wajen ɗaurin aure shi wakili kawai ina nemawa na aure, an ba shi na karɓan masa, finish. Cewa da muke yi wakili ya lura da wane ne, ya lura da aure a zauna lafiya, wannan ne muna faɗa ne. Amma mai lura da aure wa kuka ba wa aure? Shi ne ya kamata kuma sanasiya, shi ya kamata. Amma shi waliyi ba haka yake ba. Shi waliyin mata shi ne mai ƙarfi a kan mata. Misali ubanta shi yake da ƙarfin ɗaura mata aure, shi yake da ƙarfin ya ƙi ɗaurawa, shi yake da ƙarfin ya sa sharadi, shi yake da ƙarfin ya cire sharadi. To sai muna ɗauko duka muna ganin abin da waliyi ya yi shi ma a wakili ba ya yi. Kun fahimci waye wakili? Wakili kawai abin nan, je ka yi kaza, malam na fasa, ya ce to shi kenan. Waliyi kuwa shi ne mai ƙarfi. Sai dai shi ma waliyin akan yi ɗorin ɗoriyo. Waye ɗorin ɗoriyo? Abokinka kawai ya ce yawawa ne yarinyar da ka kamun a babban aboki ta isa aure, zo ka ba da ɗorin ɗoriyo ne. Me zai iya yi wannan? Bai santa ba, bai san halinta ba, edo zai zauna ya ta bayanai ma ga sunan dai waɗanda ba kai ba gini. To a takaicen takaita wannan shine wali, wancan kuma shine wakili. Saboda haka cewa karkai walittakar wanda ba za ka iya juya shi ba, dama ba wanda za ka iya juya. Mun gane ko? Amma dai yana da kyau in za ka wakilci mutum ka san waye shi, saboda ka zamanto dai wakili wanda ko a lahira aka tambaye ka ce dan gidan wane ne kuma yana da siffa kaza, yana da kaza, shi yasa na wakilce shi. Mun gane wannan ko? To wannan shine ake ce masa wakili da waliyi. Na'am. Yana da kyau. Idan mutum ya turo ka karba masa aure, in ka karba aka same shi ka ce to wani na karba maka. Idan akwai wasu sharuɗa ma ya ce to sun ce da kaza da kaza, ya ka gani, ko kuma sun ce kaza da kaza, na ce wannan ba damuwa. Bai kamata ya shuru ba, ya kamata ya gaya masa. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Sai an ba shi mene? Sai an ba shi fansa bayan kwana biyu. Sai mene? Sai ta fasa bayarwa? Ta fasa? Wata mata ce ta ce ba ta son mijinta sai dai a rabu. Mijin ya ce ni ba za mu rabu ba sai kin bani fansa. Sai ta nemi kuɗi ko ta ɗauka, ta ba shi kuɗin ko? Ta ba shi ya karɓa, to aure ya mutu. To yanzu ta zo ta kuma ce tana so ta dawo. To shi idan yana so to sai ya kawo sabon sadaki, ko a ranar ne ta huce sai a kawo sabon sadaki sai a ɗaura musu aure. Amma yanzu ba dama ta dawo haka kawai, sai ya biya sabon sadaki
sabon ɗaura aure. Ka fahimta? To madalla. Na'am. Wa alaikum salam. Wani saurayi ne yana neman yarinya sai ya ga kamar ba za a bashi ba sai ya gudu da ita. Bayan shekara 2 sai suka dawo sun haihu. Amma ba su dawo haka kawai ba sai da wani malamin ya ce shi ne ya daura musu aure. To ya matsayin wannan aure? Wannan aure babu shi. Inda baban yarinya ya ce bai yadda ba wannan aure babu shi. Shi kuma wannan wanda ya daura aure ya cancanta a masa bulala, a zana shi sosai don ya je ya daura auren da bai da hurumi a kai. To amma idan ya ba da wasu dalilai da za a iya karba a tausaya masa, watakila ya ce ya ga maimakon su zauna suna zina, ko maimakon su yi kaza, ko maimakon su yi kaza, shi yasa yana roƙon gafara a yafe masa. To ana iya lura da wannan. Amma dai baban duk abin da ya ce to shi kenan aure ya yi, ya ce ban yadda ba aure ya mutu. Amma wannan ɗana su ka gane ko? Na'am. Gwargwadon yadda malamai suka fara, idan mutum ya karbi kudi a wajen matarsa, shin an warware aure ne ko an yanke igiyar aure? Idan an warware ne to kaga za a sake sababbin igiyoyi kenan. Idan an yanke kuma to kaga igiya ɗaya ta tsinke sauran da suka saura. Ɗaya ne, saki ɗaya ne. Walkul'u ɗalakatun ba'inatu, shi saki ɗaya ne amma ba a dawowa sai da sabon ɗaurin aure. Shi ne ma'anan ba'ini, ba saki biyu ba ne, sai dai in mijin ne ya ambata 2 ko ya ambata 3, amma ɗalƙatun ɗaya ne. Ka gane ko? Na'am. Ya rako su. A shi mijin? Ana faɗa ɗansu ne, tunda sun biya wa malami cewa ya yi musu aure, ba su san malamin bayi da ƙarfi ba, to ya aurar da su a mazaunin sun zauna sun yi aure ne. A shari'a kuma ba aure sai da izinin waliyi. Ka gane ko? To sai shari'a ta hakuri ta ce to ɗansu ne na halal tunda an ɗaura aure. Amma liman zai fuskanci kweri. Alaikum salam. Ni ina neman faɗakarwa ne game da ɗaurin aure. Kamar akwai ɗaurin auren da muka je sai kasance da aka zo ɗaurin auren sai aka yi husuma a wajen. Waɗannan sai suka ce su sai an kawo takarda na tes. Sai kuma wancan gefen suka ce su ba sai an kawo takarda ba. Aka yi ta muhawara dai daga baya sai aka daidaita dai aka dawo. Shi ne nake buƙatar ƙarin faɗakarwa. Mai tambaya yana tambaya ya je wani ɗaurin aure, wasu sun kawo takardar gwaji wasu ba su kawo. Duk wannan baya da wani amfani. Abin da yake da amfani shine kafin ranar ɗaurin aure ku je a daddale. Amma yanzu ko shekaran jiya shi ne muka ɗaura aure ne nan, an ban takarda ne wani haka. To me na gani? Haka kawai ne ya da ma ni mata. To me kenan? Me kenan? Yanzu da Allah ba za a je a rubuta HIV negative ba a kawo? Receipt ma aka rubuta fake one. Saboda haka abin da ya fi kyau tun kafin ranar ɗaurin aure a ɗauki ango a ɗauki amarya, duk wani gwaje-gwaje da za a yi, mu ranar ɗaurin aure ɗaurawa ne na. Ka gane ko? Amma an kawo ta takarda kawai wannan waye rubuta, kawai dan an rubuta sunan asibiti, wannan wani abu ne mai wahala, ba wani abu mai wahala, wannan duk ba shi ba. Akwai tsarin da na gani a Bauchi da kuma Kano, ana jin Bauchi ne,
su masallacin da za su daura aure su za su yi test. Ku zo ku ba da 3,000 ne ko dubu nawa ne a yi wa amarya test a yi wa ango test a rubuta certificate ta wannan shi ne. Amma kawai liman iri na bai san komai ba an rubuta HIV negative an nuna wa wannan shirme ne. Mu daina wani wahalar takarda wannan, ku je a yi daddale tun farkon nema. Mu da kun zo kuka ce lafiya laushi ke ya daura aure. Alhaji Idris ba kake faɗa? Shi kenan kaga ya fi kyau. Wani ne ya fara neman yarinya sai aka ce to a yi gwaji, ana yin gwaji aka ga abu ba zai yi ba, shi kenan. Amma wannan sai ranar ɗaurin aure kawai a rubuto takarda, wannan ya zaro farar takarda, wannan ya zaro farar takarda, mai kenan ba wani inganci a nan. Amma tun farko a je a yi duk abin da za a yi, in an yarda da juna mu mun zo sai mu shaida kawai, shi kenan. Amma ban gane tambayar ka waye. A'a, ita matar da aka sake ta bayan ta ba da kuɗi, to ko a yanzu za a sake ɗaura aure za a iya da sakewa, to amma fa sai an sake ba da sadaki dole ne. In ma ta yi shekara 10 ne sai an sake ba da sabon, ko yaushe dai ita ko a take ko ba a take ba sai an ba da sabon sadaki. Ka gane ko? To Allah ya taimake mu. To ka dade kana daga hannu. Na'am, amin. A'a, kotu ba ta daura aure haka kawai. Ku dinga yi wa kotu adalci. Ita kotu idan mutane suka kai ƙara, iyayen sun ki daura musu aure, iyayen suke nemo, sai a zuwan daddale da iyayen sun ki kuma ba hujja, sai alƙali ya daura musu aure. Ko a 10 suka kai ƙara sai an kira iyayen a nan Jos. Kotu ya tana da adalci. In ko alƙali haka za a iya daure shi, kuma za a iya ma koren shi a aiki, bai san aikinsa ba. Ka gane ko? Irin dai malamin nan dai kawai shi yana tausayi bari ya daura aure, shi ne irin wannan. Amma kotu za ta kira uwa ko uba, ce yaya a ji hujjojin uba, in ta kama ce to in ka sake zuwa yajin yare ne sai mun daure ka, baka da sana'a baka da komai, haka za ka yi aure? Kaga ya kai kan shi kenan, ko ba haka? In ta daura ce baban yi ka yi haƙuri, cewa ba garin ku ba wannan ba hujja ba ne, cewa shi ba bahaushe ba ne wannan ba hujja ba ne. In yaƙi aka ba shi haƙuri, yaƙi aka sake ba shi, ce kai ka shiga hankalinka. In yaƙi ce to ka je ka kawo waliyanka ka zo a daura muku aure, cikin kotu ba ta daura aure haka kawai. In ta daura kuma ya dauru, uba bai sai kunce ba. Kotu ba wasa bane. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Za a iya zama da iyayensa. Wani mutum ne ya tabbatar wa kansa yana shaye-shaye da matarsa ta kai kara, daga baya kuma sai ya ce to ya tuba, za a zauna da iyayensa a yi alkawari mai karfi, to in ka koma fa to in ta taho ta taho kenan, ka yadda na yadda kuma kun ji mun shaida, to shi kenan sai a zauna kan haka. Na mene?
kotu wani sai yara za a musu aure suke so a daura musu aure ba su yadda ba iyayen su suka kai kotu su kawo iyayen su amma da samun cikin iyayen su ba shi aka kawo fake iyaye ma da kuma fake iyaye wanda ba su ba suka zo suka ba da shi da aka daura aure sai bayan an daura aure har ta aiki kafin ainihin iyayen suka kai kara to dai na dawo ana ce ai malam sai an daure waɗannan shaidun da miji da matan da shaidun ƙarya da iyayen ƙarya duk sai an daure su to kaga abin da muke faɗa kotu ba ta yin abu da ka to da aka kawo fek iyaye kaga ita ba za ta iya ba wanda ya san gaibu lallai duniya Allah ya kare mu